sarauniya. Mai nasa shi ke gane wayan da ke riya. Mu nema kuɗi tun kafin mu gano abin saya. Bani da nutsuwa sai na saka cikin idaniya. Kai mini na yaba baka alfahari da dukiya. Jani mu je kawai zan rike alkawari iya wuya. Ni din taka ce ko a garin mu aje a tambaya. Mixed Coding.